Sannu da zuwa zauren Beladavision Enterprises. Welcome. Haddabi jihar Rimaye. Wasu garuruwa da ƙauyuka tuni sun koma hannunsu. 'Yan ta'adda sun hana noma da kiwo da su da cin kasuwa da duk gudanar da kowace irin sana'a. Suna son karyewar tattalin arzikin ƙasar Rimaye, yunwa da fatara da tashin hankali da shugabanci da kasa a duk ƙasar. Gwamnatin Rimaye ta rantse ba za ta yi sulhu da mayaudara ɓarayi ba. Hasali ma, gwamnatin tana son kakkaɓe su duka. Wannan kuwa yaƙi ne, sunansa kakkaɓar gara, yinsa sai Sojan Haya. Ashiru ne shugaban kakkaɓar gara. Sojan Haya ne da gwamnatin Rimaye ta sa ya kawo ƙarshen tawagar 'yan ta'adda da ta'addancinsu a jihar Rimaye. Jirga shi ne shugaban tawagar 'yan ta'adda. Burin kowannensu nasara. Akwai kuma wani yaƙi tsakanin Ashiru da Hajara. Wannan yaƙi ne na yadda zuciya ke ji. Soyayya ce hayya kai. Soyayya in ta soka ruwan zuma ce, in kuma ta ƙika ruwan maɗaci ce. Tsakaninsu ta wace da wane, zuma ko maɗaci. Rubutaccen littafin Sojan Haya shafi 159 ne. A karatunsa kuwa awa 7 ne da minti 6. An kasa littafin gida 6. Sunan Beladavision Enterprises. Zaurinmu na YouTube a sauko da karatun Sojan Haya a waya da allo da okadabooks.com, a kuma saurari karatunsa a wannan tasha daga sashi na 1 zuwa sashi na 5. Labari ne mai gamsarwa. Danna subscribe da ƙararrawa don faɗakarwa da an aza su. Na gode. Sannu da zuwa zauren Beladavision Enterprises. Welcome.